Sababbin abubuwa guda 5 da WhatsApp suka fito da shi wanda ya kamata ku sani, wanda za su burge ku sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan video zan nuna muku sababbin abubuwa guda 5 da WhatsApp suka fito da shi wanda ya kamata ku sani, wanda ya kamata a ce kun fara amfani da shi. Kafin na fara faɗa muku su, kada ku manta ku yi liking wannan video din, sannan ku yi sharing ga 'yan uwa domin su amfana sosai. Kowa zai so 'yan uwan shi su amfana da waɗannan sababbin abubuwan. Abu na farko da WhatsApp suka fito da shi shine video calls customization. Wato yanzu zaka iya yin customizing video calls ɗinka, wato zaka iya adding filters da kuma background a video call ɗinka. Kamar yadda kuka sani ana yi a Snapchat, yanzu WhatsApp sun fito da wannan features ɗin. Yanzu misali yanzu kana son ka kai ma mutum ƙarya ka ce kana Malaysia, kana son ka yi amfani da background ɗin da yake nuna cewa kana Malaysia, zaka iya amfani da shi a WhatsApp idan kuna yin video call, sai ya ɗauka a'a kai wannan yana Malaysia ashe da gaske. So zaka iya amfani da wannan, kuma zaka iya adding wato filters, zaka iya gyara fuskanka.